Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duk mutumin da ya kasance yana fama da matsala ta ƙanƙancewar gaba ko kuma wanda gabansa ya ƙanƙance ko wanda gabansa ba shi da ƙarfi ko kuma wanda yake zuwa wa iyalinsa minti ɗaya, minti biyu sai ya je ya yi saurin kawowa. To ku yi amfani da wannan magunguna namu na tafarkin waraka bi'iznillahi duk mutumin da yake fama da matsala ta ƙanƙancewar gaba ko wanda yake fama da matsalar sanyi ko wanda yake fama da matsala ta ciwon zuciya ko wanda yake fama da matsala ta ciwon ƙoda bi'iznillahi mutum zai samu waraka daga dukkan wata cuta da take damunsa. Ina wanda ya kasance ya aikata istimna'i gabansa ya yi rauni a dalilin matsalar istimna'i da ya taɓa aikatawa a baya, to bi'iznillahi ko da ka yi istimna'i akwai magungunan da za su wanke ma mararka, duk wani dattin mara zai fita sannan kuma gabanka zai miƙe zai yi ƙarfi. Ko da kana so gabanka ya ƙara tsayi ko kuma ya ƙara kauri ko kuma wanda idan ya je wa iyalinsa baya iya wuce minti biyu, minti uku, ko kana so ka kai kamar minti 30 ba tare da ka gaji ba, ko kuma kana so gabanka ya ƙara tsayi ko ya ƙara tsaho, to ku yi amfani da wannan magani namu na wannan cibiya ta tafarkin waraka. Duk mutumin da yake fama da matsalar ƙanƙancewar gaba bi'iznillahi zai samu waraka. Ma anzalallahu da'an illa wa anzalahu shifa. Kowace cuta tana da magani. Allah bai halicci cuta ba sai da yayo maganinta. Saboda haka duk mutumin da yake fama da wata matsala ta ƙanƙancewar gaba